Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. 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 Amma ba bisa shashanci ba, kana ba bisa sakarci ba. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ka tuna yanda ka sami kuɗinka, ka sha wuya ka sami kuɗinka, tuje ka kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Wanda sai kai gumi ka sami abin ka ashe ko kashe shi ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. A kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Salamu alaikum. Alaikum. Wasa kana su kuma su kai. Sarka. Allahu akbar rajulullah. Na gida an dawo. Wallahi na dawo. Sannu ka dai wallahi. Wallahi ina ce in faɗa miki na yin nan na buga nan inna Allah. Na ji Allah harka duniya yanzu sai dai hakuri. To. Ka kawo mu da koyon ba ka kome hannunka ba. Wallahi sarka ayan faɗa miki na yi da Allah duk wanda aka yi na yi. To mai gida kana nufi ya za ka samu sana tun da sai ba karya ba mai gida. Akita. A mai gida gaskiya haka ba ta na yi talla karan gana hannan. tun da sai ba karya mai gida na nan zaune da yunwa in jire ka har sai kai talla kada sannan ka kawo abinci mutum. To shi ni tun wani ruwan A Allah to wallahi ba ta yi wa gaskiya Allah mai gida. Tun ruwan Allah sun kuce A gaskiya Allah mai gida ba ta yi wa. Tun da sai mutum bai karya ba. Haka zan koma iri kuma gobe kuma a sake yi haka. Shi in mutum mai la'aza a yi mace a haƙuri. A mai gida gaskiya ba ta yi duk da ka san za ta yi bida abinci ka je ka bido abinci mai gida. A yaki jiya, sarka, a yaki jiya. Harkar duniya ko wace iri na fiskan ta ake. Kowa ya san harkar duniya da take. To wallahi tallahi mai gida ba ta yiwuwa. Allah ya ce namiji ne shi biro mace ta ci ba mace ka biro ba. Ki addu'a hada nake muna. Addu'a An yake. addu'a ba ga addu'a Allah ta yi ba baka sallah sahidun. Kun horo a wallah da kun gote ne cikin baki. Ban ko mutum ko yi mutum ruwan Allah sun gote cikin baki. To gara kai ma har alƙur'an a wala sun shiga bakin ka. Ka da je kai ka bido abincin da zamu ci. Wallahi yiwuwa tun da kana ga safe. gani su ne yo. Na yawo zuciyar garin hanna gashi. In sai su ko garin kwaki in samu sayo. Ba sai ba. To azan yi. Ko ya rage gare ka yanzu bai gida gaskiya Allah sai ka je ka bido wanda zamu ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kana da dabara ka je kai dabara. To zaki ja. Dan Hausa an ce ba mu bawa ba. Wallahi dai harkokin duniya sun dakule. Yanzu wallahi abin da na ga ya hini in taho in wa mutane dubara tun da ko karani yau la ba sai su ake ba. In wa mutane dubaru wanda za a yi a samu wani abu gidan ga. Lalle magana ki gaskiya ta zamana hakan ba a ci ba to sai in ba mutu dubara. Lalle ka. To abin da ya yanzu in tafi in biɗi mutane da yarda su da amincewa su in aza musu adashe. Kaga haka na yiwuwa. To in haka na mutu ba azan yi. To mai gida ka aza adashe. In haka zaka ce kai ka biya wa. Na ka zubiya zaka yi na zaka samu da wanda zaka zuba. Shin ba rikici na ba? Wallahi kwakkwan lahashe su. To lalle. Wallahi duk kasar da in ba rikici ba na ji Allah bar tafiya. To mai gida lalle gaskiya magana ka sha In gaskiya. nita hina aza Mu dai adashe samu mu ci a ce ciki. ga mun ka samo duk sadda an ka zuba adashen nan. Mu taho mu ci ba mu zauna da yawa ba ne yawa ta kashe mu. Wallahi ka an zauna lafiya. Miji gani. Wallahi kan gaskiya mai gida wannan dabara Saka shi zaka san jola. Saboda ko ke zama ke yi kaza ke yi zama ke sai a dawo a zama da ni wallahi gaskiya haka ta. amma harkar duniya wallahi ba ta zama. Wallahi gaskiya mai gida ji a bido To yanzu ke ga ta yaya ni kai in yi dubarun ga in aza musu adashin ga dun amsu kura adashin ga dun amsu zubin ga mu taho mu sa mu ci abinci mu koshi wallahi mu bibi kowa daidai. lalle kan mai gida. Ko miji gani? Lalle gaskiya. Ado. Wallahi dabaran Amma da yayi. haka wallahi yanzu na ta hina hujin duki ina san su a duki. Ban sai yanzu ba na ta hina yayi kara ban sai yanzu ba shekaran ina jirin nan ga hakuri suka tai ba. To ba ko ne su mai gida. To yanzu karan ga na yawo da su har na gaji ban sai su ba. To sai ka je ka yi abin da kace za ka yi. To yanzu ne Allah shi sheka. ni ta zai. To Allah ya yi addu'a. Ki ne Allah shi addu'a sheka mai gida. Allah shi baka sa'a da rabo. Allah Lafiya mai gida. Dokan majalisa wa. Wanda ba tunani ina da kowa majalisa. Kowa a gidan ba. Da kowa da
sabon labari ko a mutanen ne ba dai lokacin damuna na wala na ci suna wallahi in je gona ɗauke ne wurin gai sun kaɗo a suka yau ta wala Salamu alaikum. wa alaikum salam ah Alhaji Karago. kai ai tushi Alhaji Karago. lahiya luwa Ya kwana. aw lahiya Ya gida. lahiya ga luwa Ya yadi. alhamdulillah Yau mutum zaka da mutum zaka kawo an gaji haka ga. ba ga ne Alamar da kasance haka ga. sai a Assalamu alaikum. Alaikum salam. kana ruka Tabula ni. Barka da zuwa. sai da haka abokin karangiya kawai da ka zauna ka yi ka huta mana yau ka zauna shi wani yan mamma Shanu ba. Yawa sanu. Shanu ba. Yawa shanu ba. Hausa. Ina kwana. Lafiya. Ya gida. ba hausa ba hausa Shanu ba. Yawa. Baba mutu. Kai kira ma ba da guda. Salamu alaikum. Alaikum salam. dan gwari dan gwari mai kamar haushi An gwani. dan gwari mai kamar haushi Ya gida. ka boya Ya madani. Mata ya kadi. Mata wai ma'ana mata. duniya da lumfa ai rago aka raduji aka tafi dan yarbawa dan gwari suna daga mutane wato iya ka tuka tuma ta baka nake da haƙi dama abin da nika so in iske ku gaba ɗayan guri guda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kadana haɗuwa to haɗuwar gada mun kai Allah ta zama muna alheri ko ta zama muna alheri a gane Ta zama alheri. kun ba ka daga ta an faɗa min zan faɗi yanzu abin da sulhu kun ga yanzu harka ne kowa ya san al'amari na duniya tara ake da shi to abin da na so yanzu wata ko mu taimake kanmu da kanmu mu aza alashe in Allah ya kaddara mun ga alashin ka an ka za haɗa zinan da kuɗi an ka ba mutum guda yana samun abin da ya yi saboda yanzu ka saka daga dare Haka nan na ta. kai ban gane ba wallahi ararun Allah ban yadda wallahi ararun Allah ban yadda wallahi ararun Allah ban yadda Ai ba rigima aka yi. ba wanda ba harkar rigima ta ba kaya tana harkar Ba ce ka ni ba ka amshi ki ba. kuɗi to sai yanzu an ka baka kuɗi ka samu yan marƙa biyu ka kai sai ka ka gane ka wallahi wallahi shin kai baka yi fahimta Allah ya tsine koko. Allah ya tsine koko. Ayi min gwari ban gane ba. Amin gwari. dan gwari a dashe kuɗi ka kawo jika goma jika goma a dashe ba da so ba a dashe goma Kudi na kada. Wannan hausha nan mai shauran shi. Abi. Abi ya bebi. Idan ki ga mai magana. Wannan namu ne. Sai ga mishi wanda kina cewa. Na ji ga magana kudi. Kama kudi shi wannan shi doki kudi shi baki. a dashe kai taron nan ka bani na ha kai da kada wallahi da shi don gari alhaji ba rabu eh ka bance ni ni na fahimce ka kan ga aji sun da bai adashe ka kawo naka wanga kawo nashi wanga kawo nashi a hada sai a ba mutum Adashe. yawa Yanzu abin gwari na ga. Ya ce adashe. Wannan kudi amma a ya doka ni sai ni za ba ko. kai za a ba Ba ka za ba ba. ba wanga za a ba Shi hada sai shi ba wani. Ya bani ni zan yi aure zan yi aure. Zan je moto. Zan yi aure ni ko aure ni. Ba wani matsala. Zan je birnin gwari. ba wannan kizo ka saka mota Allah ya rikinci mu a baka kudin mutane ka samu da halin Allah ka sa alhaji karabu shin kasar ga kowa ya shi na faɗi ƙarya daga da Ba ka da ba. to wai ne in faɗa daga da ha
Asali kowa ya shaide da tun tare tare. Baka taɓa jin inda ne wani rikici ba. In ba yanzu ko? Nayi. A wai misali. Nayi. Kai ba. Kai ba, na tuji. Kajiya. A'a ban jiya ba. Dan kuna ni kajiya. A'a. Ɗayar ba. Eh. Rikici. Rikishi. Ba gishiri ba. Rikici. Rikishi. Rikici. Rashin gaskiya rikici. Gaskiya rikishi. Kai. Rikici ban taɓa yi ba kajiya ba. Kaji ban taɓa yi ba ko? Shi kina yi. Ban taɓa ba. Yawa. Kai ɗan wani. Ka taɓa jin na yi rikici ko sau guda ban taɓa ba. Ba gaskiya ba ne. Dan gwari rikici. Babu rikici. A da shi ɗan hankali za a baka. Yawa. In ba a tsara shi ba ni dai ba yi ke. Ni ba alhaji da ka hatu ni ma na shiga. No, na da. Abin da mun ka aje ka san lokaci a cikin tunda dai ana kan samun harkoki a dan rage. Da kan na so a yi shi 5,500 amma yanzu ne mai sai ka goma za a yi. To haka yayi. Duk sati mutum ya bayar da kai. Mutum ba sai ya samu ƴan mata sai dole ba. To yanzu ta yaya nake in rubuta ko ku sai TV ko yau. Abin da muka so gobe ko san Bari ne ke yanzu kam. Amma dai in ina da shawara. Abin da ya dace a fara haka kudin nan a bani in sai na jinin Wani a baka, ni ne nika so yi aure. A baka. Kullum. A baka, ni ina so yi aure. sai a bani in sai na jinin a komi da sai ka Ina yi tambaya magana mana ina yi tambaya. Yanzu kudi wanda muna yi mu nawa ne? sai za ka ita ya kai ba ka bari Biyu na. Biyu na. daya Ya ni ba dai wanda ki tafi. biyar ka an shidda Shida. shidda Shida. mefa To yanzu an haɗa 6,000 an kuma haɗa 6,000 har so 6 sai a ba mutum guda. thank you. Sati 6 za a yi ba mutum guda. Sati 6 ake ba mutum guda. Yan ke sati 6 za a ba mutum guda. Amma bisa a cikin alƙawari. Kudi ko shi kudi ina samu a mota. To wallahi ka sani. Bai magawa. Ba cin kuɗi na. Dan gwari tsaya ka jiya ba ci za a yi ba ajewa za a yi. Ba ci za a yi ba ajewa za a yi. Cewa aka yi. Ni zan je in sha burkutu. Allah jai. Zan je in sha burkutu. Alduji. To, shi wani Allah yi. Ba ni. zan koma mai shekari To, Allah jai. Allah jai. Ma. Zan ce gona ɗan wata take da. Ma. To, Allah jai. Dan gwari. Zan je in sha burkutu. ina Wannan foto kai gida ne. Wallahi zan kai gida ne. Za kai Oshu. Ke wata lan. Ni kuma zan kai abin Za gwari. ka fi ne sai mu shi na mana ne. Za ka. Kama yi. Ni an ce min kai miji hajiya ne. Miji hajiya ne. Mama Iyabo. Ina yi. Mama Iyabo. Zo ne. Okay, za ki. Na yi na. Ana kin kyakkyawa saboda kuɗi. Akan zo mummuna saboda kuɗi. Daga ana kin kyakkyawa saboda kuɗi. Anan yau ba kowa. Ana jin mai kafa saboda kuɗi. Yanzu duk wata hudda zai kana da kuɗi. Yau majalisar nan ba kowa. Amma da shi. An gwari ne kamar ba wai. Wallahi. An gwari ne kamar ba wai. Yau majalisar ya shanu. shanu suna ruga Na ga majalisa ba kowa. to ni ban ma san da alaji ba kila ko yana cikin gida Kosirani. Aduba. Kosirani.
ready? Ya fili na yi. Salamu alaikum. Agwari. Ewa. Ya wasa lo. Ya aka yi wa majalisar. Muna jira an ce yau za a yi zaɓe mu. Ba yi zaɓe Allah ba ni. Yau da aka zo zaɓe. Aure. na ɗaya nake so in samu ɗin shi nake an taro ga an Allah ta wani. sauri na kenan ko ku ga nan na san lamba inda ta taho ni ka sauri na kenan abin san kenan ko zama kusa da kan sai baka da dan na san lamba ta taho ni ka ni ka haina da ki yanzu dai ya ta sa an ji masa ta an yi lamba yanzu waɗanda su ɗoka to wanga zai ɗona ɗaya wanga zai ɗona biyu wanga zai ɗona uku wanga zai ɗona hudu wanga zai ɗona mawar ɗan mai ɗokar na shidda in an ɗan kuwa ɗo lamba sai a duba namba a ga abin da namba tabba mutum ko kaga ya yi Kamar kallon fillo. a she na riba da ni gan nake kamar naje ce Ni da ɗaya zan ɗauka. haji shi kawai nake ganin lamba sai ka ce nake a kallo Kai! In na samu wanga kuɗi, Aisha shi kenan. Bari fara. Lalle na sa mota ta taho. Mota ta taho. Mota ta taho. to alaka da nan bari bari da ya ni ban gane wa ayyan markare ba wallahi wallahi ban gane wa ayyan markare ba ni da nake na tsaye da zuwa yanzu dan barka lambar ka jama'a dan gwari ya dauka lamba shi annan buwan dan gwari kai ana daya Yawwa. to ni na bar Allah kaga dan yarbawa ya dauka lamba tu dan gwari ka zaka Kai, yau. Abi. Na shanu ba shanu ba rago ba rago aka ce ko mi ai rago ka zaka rago har ka zaka ka zaka ne ba shanu ba rago ni na benni sai an tashi an so na yi gida ya an ka tashi an so kai ka zaka kai ka dau to ai ni kai alhaji rago ka hi ne ni kashi da dogo ni ai kuta wallahi da shi da kada kuma da an kwashe an ka bani na daya shi ne nan ba kuma zuwa kowa ne ya sama tsayi ne Ni na san matsayi na. yanzu sai ni sai kun ga nan an kwashe ba kuma zuwa ba kuma zuwa aure kawai aure ba har ka zo ana shi an ba kure farko ba kuma zuwa to ba taimaka min na kun kai ba taimaka maka wallahi zuwa za ka Wani abin da zuba shi za a bashi. abin da aka zuba Diko Aisha zan tsaya Aisha Rabaye. Rabaye. ka ji ka sai jirgin sama balle mota ina dan bari wallahi an kaba hakuri da mai aure ba zuwa wallahi wallahi ina hada shi wata ta fara saya wallahi ina hada shi da jaja na da amma wallahi an kaba shi a dubara ba ta bacewa duniya ya gare ta salamu alaikum salamu alaikum karga wani ina to gida sai duniya ko da kun sai ya san kai yaushe nake mai gida daga hada ne ta san garin bakin a saka hada ne ta san garin bakin mai gida Allah ya bada sa'a ai da jin nayi sallama in faɗa miki na shigo na
Na ji ka sallama da karhinka. Na san Allah ya bada sa'a. Abin ga an ce dan Hausa ke sana hudu ko an Hausa ba mu ba. Wallahi kan mai gida. Ai komi ya yi daidai. To, Na kira su ma Hausa, su ɗan Yarbawa, su ɗan Fulani, kowa da kowa. ya bada nashi. Kowa suna karamu, suna kira wasu. Na ce gaba ɗaya kwata-kwata. Lalle Allah ya taimaka kowa ya bada nashi. Na ba su shawara sun yarda yanzu komawa zan yi. Ko da hukuma yanzu an haɗa kuɗi. To, An rubuta kowa an gama. to yanzu mai gida. Idan kowa ya ba kudi kan an zo ga kwasa na ka san kai ka bayar na za ka samu wanda za ka bayar. Me kai shi ya san mazo tsoro ne wala. Ko, Wani Allah ya bani dubaran shirya wanga abin da amshi abin ga. Haka zai bani dubaran sulacewa tsakanin da su. to lalle ko diba da za shi ba baki. Tukunyan nan da kin tore ta kina amarya ba a taɓa samu ta ko To ba sai akwai ka dafawa ba. ki wanke ta ya in ni dawo yanzu shigo ƙari zan yi Ta, ki wanke Allah ka lahiya mai gida. a sarka a Allah dai ka lahiya mai gida. Salamu alaikum nan wari Salamu alaikum nan wari Salamu alaikum nan wari ya ce dole Allah ku gane ga Rikicewa. Kwana biyu. Alhamdulillah. Ce na yawata ban gane ka ba. Ka san yau na ranar suji. Mara. Ina ce bari mara wanda ake a hausa da ne ya wanda ka san kai zan yawo ake. Ina ce bari da ake a hausa da na ya raka. Shika goma za ka ba su. 2000 kawo. Ka san kai an na fare in an ka haɗo na kowa da kowa za a kawo maka ka gani shi ke da ba mu da walla ba mu da na koyi da salamu alaikum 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 salamu alaikum na kwana na halu ya harkoki ya wato abin da ka so ka gane ka san in nan ba ta nuna hakuri aka yi saboda nan wata da ka nuna ina yau da ya zana ka amsa kuɗi da ta wurin ce bai in gaho ai na sani to kabe ka ce musu abin da ka ja ga suna yana ba sauri ne ka san yaro kan ya su ya zo kai ya faɗa mu wani ne ya tsina da kuɗi da wasu ne ba wasu cikin gida koyi mu ai da zan yanzu to haka su ka goma su taho gaban zawa a'a ba su ja gaban zawa ai cikin wakil lura ba magana fata illa dai kawai ni yanzu zan koma a can gidan ka ce ai ba bai ka ja gidan dan wani ko ina samu ne to dan yaran suna nan suna kawo a ganga wallahi cikin gidan ko wala na ko dai salamu alaikum nan wala ni salamu alaikum nan wala ni to kala cikai wala ni ali jam dauro to ka san yau ranar fara ina da bari in biyo idan muka taru ka ba to na san kuwa kike zani yanzu gidan ya nake ka ba da kuɗi in wuce saboda shi ko zan je gidan aiki to zan ba amma na an kushe no kai ka ba da kuɗi ko ni ina ga kuɗi da ka ba komi na na ba waɗanda ba haɗuwa na iya kawo ba waɗanda ba ko ho shanu ai ka gama shanu ka gama salamu alaikum na yarba salamu alaikum na yarba salamu alaikum na yarba
abin din wata ito ina ana sallama abin din wa ya haƙuri Adashe. Sannu ba. yawa Yawa. ya amala ya bai ba Ina yi a jiya ba ki da kuma ke gida. shin kai ni ba wannan take kawo ne bari ni mun yanzu magana kudin adashi ka sai na kawo ka ba da kudin adashin ga yanzu kai je kare a hada adashi Yanzu ni ne ba. ba Jiya ba. adashi Ina ba da kuɗi. a ba kai ba kai alamu ba dan gwari an na tsaye kai annabi An tafi da daya ma ba gobe. kai sauri ne kai ka goma na wai halin bai da in an ka hada za a kawo maka me aka ci da kai Mota. ka gama mota Mama ye. Salamu alaikum tuji. Salamu alaikum tuji. Kituma. Ya gari. Ya halo la. Ya kwana biyu. Ya halo la. Ya Ya hakuri. Ya aika sana'a. Ka san yau na magana ba da sa'ada shi. Yau. Baka dai manta ba ko? Na tabbata amma dai ba matsala. Yau na ba so da kowa ya ba ba. Ina zama na kai. Ko ina ka san wadan warke na dai. Dan yarba shi annabi kai Allah uku ba. Haka jiya. Ai ka san akwai rabbi akwai kan nan dai. To dan haka kaga zaman ka ba ai ba inda na ba. Kituma ina kauce. An gama. Ba kudin ga marƙa na kasa yi ba. Marka. Lalle ko in Allah so ba marka mun kamar sai ka gare. Lalle Allah ya sa haka. in Allah so. Sadin ko. Ka koma. Alƙawla Allah. Hannun dama da hannun dama. Alƙawalan Allah ai duk wanda ya san alƙawalan Allah zai cika alƙawalan Allah. Inda ya imani. Allah. Kalmar laha. Wanga jidali da ya je shiga ya zai da jidali. To, babu damuwa. Me tsoro shi ya san kan aji tsoro na. Ni dai babu ruwa na ni dai ce dadin share dadi. Kwadi ba da za shi ba baki. Shi ya san da ba. Salamu alaikum. Ami Daga da nake. A rasa ganin baki. Ami alaikum salam. Sai da zuwa. Sannu ka dai wala. Sunu da zuwa. Ai wagga tahiyar da ke sani da faɗa miki ya ka sa'a ta duniya. An samu ta. Masha Allah. Wallahi ina mai tabbata miki magana ta gaskiya kowa ya haɗo mutum guda ɗaya zuwa ɗaya. To, Ajiya lalle kam. yanzu magana da ake cikin iyakar cika ta baka nake da dahi. Shi kenan. Masha Allah. Wato in faɗa miki ba ɗaya da ne kan mu kuɗin ga. Jini na ko ina sai ya To ni baka gani na hada zufa ba. Don na san dadi ya zo gida. ɗan gwari. Da sai kuɗin ka da shi. Masha Allah. Ɗan yarba. Ya bada jika goma. Ɗan amana kuwa. To, Har ga hadarin jihar zagarin baki. wallahi kam. Ya bada jika goma ni na. Jaɓi. Jabbi. Alhaji Karago. Ya bada jika goma. Ya bada jika goma. Masha Allah. A sai kudi ya zo gida. A hatu shi ne bai bada 500 ba. Yanzu sai na koma. Son nake iya ba 500 ɗin nan in yace hore da su. Ki hana tukunya. A hunna wuta. Kawo kawai. Ka To yanzu me za a dafa? yanzu ke gane. Yanzu ɗan kike su ki aji. To. Koyo shi ki ɗebo ki. Gobe ta wasu zai fa. Ah? Gobe ta wasu. Kuma, to yanzu mai gida shi mu. Ga sojan mara kare na. Wanga kudin yanzu ka karbo ya za ka yi da wurin bayan. Shin ke? Ki ci da daɗi ki sha da daɗi na rai. Wallahi kan babu ruwa na mai gida. Yanzu na zai zama To, Allah ka ka lafiya. suna jira na. Allah ka ka lafiya mai gida. Ni ɗaya da musu yi Allah ka ka Ni ne hannun lafiya. kaji zai musu. Allah ka ka lafiya mai gida.
Ka lahiya. A samu wasu a karo kuma. Yanzu duk wata harka sai kana da kuɗi. Ƙarnin din na gyaran tunyan da ya yi shekara nawa bai samu abinci ba. Allah ne ya sa mai gida ta wani aje tunyan an washe saurin a aje kamin mai gida shi dawo. Assalamu alaikum. Amin alaikum. Sarki a hada a rasa ganin maki. Nuka dai wallahi. Mai gida. An samo mana doya. Ke nuna mata karatu ta gobe. Sai doya za mu ci. Wallahi tallahi. Masha Allah. Masha Allah barakallah. Yanzu dai shin ko ne kayayyakin kayan miya na sau Ya kai. wannan bangara. Doya ga da shi za mu fara dafuwa ko? Na dafa yanzu duk kere gare ki tare. Dai ranar Allah kawai. Dama. An ce idan mutum ya ga wahala ya iya Shi ne dabara ba. in dai Allah ya kaddari Allah ya samu hankuri to in Allah ya so Allah shi ko shi zai kulla maka dubara da zakai Lalle wannan gaskiya ne. Lalle wannan gaskiya ne. tun ke gare yau kana kai tayi Amma ranar hidda kai ga dabara dai aka. lalle ka ke yanzu da iyakakki Lalle kam. babu wani to da miki wasan da ke ba Wasan ne. a to aka duniya aka da miki wallahi in baka samu gori baka samu gori Lalle wa. wallahi tallahi To wurin tashi sai hura wuta ko? ni yanzu da kuma ta madrasa Ko ba masala mai kuma ta gida. madrasa Allah ya kawo ka amin lafiya. amin amin Mai gida an samu muna. Wallahi yau da wuta da kone-kone da rai abubuwan da ne duk sai shi. Hannun ne ba za ka ba. Kai. Ni ga makare fita. Kai an ce an babu. Ka san turai da ya zo gidana ya amshi kuɗi. Ya yi gwari-gwari. Ashe an kama shi ba. Wallahi na kudi ya bani. Shi ne ya kira da wani shi kudi na ba. Wallahi akwai mashi mai. Kawa. Ba wani abu da sha mu yi gwari-gwari mu yi gida ne. Shin kula ne gaba ɗaya ba ku. Mu yi gwari-gwari mu yi gida ne. Ni ban ga zama ba. Ta yi gwari-gwari mu yi gida ne. Gwari-gwari mu yi gida ne. Ina na shahadi. Amin alaikum salam. An dawo. Ya ka zo haka. kai kare kare ki tani bai zama wala Ya zaune haka da ka. yanzu ba zan wani ake ba To, akwai wani abu ne akwai da abinci gidan ɗakin ga babu abinci ba ko ba yanzu abin abinci da ba ka zai sani yake wuta. yanzu abin da ka sani ki min in ki taimaka ki aro mini kuɗin mota tunda ki sani da kuɗin garba babu sallah Kudin mota idan ka yi. shi ina ruwan ki je aro mini To abinci zai bar mata da gare ta hiya tai. Ina ka yi. yanzu in ni ta ni kare ki magana ta hawa ni ka yi Ko. alhamdulillah Mai gida alkawali fa. sarka in ban da niyya haka nan ba haka nan Ka kamar ni ka in ban da niyya haka nan ba haka nan To ba da akwai jika biyu da rabi da ni aje. a to ai suna gani a zaka A karkashin taburma ba ni ko aro. tun na haɗin rikici maganar wai in tsaya garin ka gaban ko kuma su gani ni ba Gashi mai gida. to Mai gida don Allah don annabi ka dawo mai gida. shi yanzu ne Mai gida ka dawo ga ni na fanna jiran ka. Allah ya kiyaye mai gida. saboda ƙara intan abinka ba
maganin kusa ya same na haka inda yana haya in ga wani cikin kudin mai da kai ana yaji aiki ana yi akan koma aiki wallahi araru Allah na yaso in bishi wallahi na yaso in bishi araru Allah ya so ina kai da kike da Allah ko kina ka kai mai geza a ya ga dan mulani shi ko shi kin magana ka ko ni ba san inda zai shi ya mutu kai ko kin magana ka ko lalle ko wani ita shi duba tsakanin dan adam ai wallahi ina kallo wallahi wata hudda ya kai kallo wallahi kudi na mota bai tafiya ka hata kai wallahi hata kai wallahi duba tsakanin Allah kana kana abin da aka gani Allah kana ai shi ne kallo ko sa akwai kallo ko akwai kallo wallahi mutuwa suka yi mutuwa suka tai kudi yanzu ba zai ba mu kudi wai shi ne an yi kan kasu kunya wata Allah ka kunya wata ba dai wangana ba shi da nan ka ce ka dai shi da aka ina ba ku abin ga wasiya ai wallahi wani da da kai da alhaji alhaji da kai ciki dan kalenka kullo dan baka labari kaja alhaji mai da alhaji a sha alhaji a sha alhaji kai ni muka ciki ba a ban labari sai na zo lahira in gano rikicin da za a yi ba a ban labari shi za kai sai na zo na gano zo a yi ba a kwanan ni ba ko sanai to ba ku labari ana aure gurgu saboda kowa ya tafi mai kafa saboda kudi yanzu duk wata hudda zai kana da kudi ta lokaci takwa in kana da kudi kowa ya mutu alhaji kullo komi za a yi sai saboda kudi wallahi ni ba ba abin labari duba tsakanin wallahi ni ba ba abin labari bari in ce ni ma yanzu duk wata harka zai kana da kudi gama ba a yi maka komi sai kana da kudi ba ka iya komi sai kana da kudi duba tsakanin dan adam kudi to ya kaga fim din a fin da gaskiya yayi kuma abubuwan da su da gaskiya kuma ba mu samu matsaloli da yawa a cikin su sai akwai wurin da na dan ji wahala kai shi wanda muka fadi kowa ya mutu to madadin a tashi da wuri na dan ji wahala sosai kafin a tashi kana gani kuma gaskiya na yi directing din wannan film kuma gaskiya da ni shi zaki abin ya yi shawa to Bibros shi kuma wajen aikin kama din ya yi nashi abin nan fahimta saboda gaskiya da shi abba ya kokari kawo hotunan cikin lokaci kuma sai shi ne ruwa da hoto yanzu a fim din wai bugun ka gaskiya biyu da sun na ɗaya shi rikincima a lokacin da wanda rikici ba wanda aka fi sani da ainihin suna ne mai duma duma. yes lokacin da yake ba da cewa ga kudade wadanda ya amsa da wani yare nan da ya kai da ka buge ya yi ake nan ya buge sosai da sosai masha sai ya za ku ga shi to ga bari mu hira da aure ga shi wanga bari mu hira da aure rikincima
shine ake cin mara gaskiya kici. bismillahi ina gode ma Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya ba mu iko mun ka haɗa ga abin mun ka gabatar shi ga jama'a saboda muna yi kuwa ga irin jama'a irin abubuwan da ke faruwa a ƙasa ta mu yanzu. Gaskiya bismillahi ni a nan da nake na ina shirin fina-finai kala-kala ana yi da ni wasu ma waɗanda muka yi da su sun riga sun gabata da yake yanzu kuma abin ya taso yanzu shine muka ce za mu kirkiro da wannan abubuwan mu dan ba mutane shawa hanga da annashawa hanga waɗannan su dan shakata. Gaskiya bismillah ina godiya ga Allah subhanahu wataala da shi darakta ɗinmu wanda ake sani da suna Kamil Aka, shi kuma Alhaji wanda ya Buros, shi wanda ya ɗauki ainihin kyamara da shi da baban gida. Kuma ina godiya gare su Abba, ina godiya gare su da godiya ga Allah. Yanzu da ga wuraren ga da an kai shooting wai baka wahala. To gaskiya bismillah abin da ya ban wahala kamar na mai gabata su yanzu shi da ratarin babban ne gaskiya wurin mutuwa din nan gaskiya har na ya majiriya gaskiya na ga an daɗe ban tashi ba gaskiya nan ne ya shejin wahala gaskiya bismillah ba wanda ne ji wahala irin nan wurin Allah dai gaskiya bismillah ya yi sannan kuma ban burge ka. To gaskiya bismillah akwai da yawa suka bari dan dai gaskiya bismillah shi Alhaji dan gwari gaskiya ya burge ni, shi ma dan Yarbawa ya burge ni, dan Fulani ma kana ganin lokacin da an kai mai magana a dashen ma sai da ya buga sanda ta sai ta kakkare gaskiya duk an burge ni nan dai da kuma ita matar tawa gaskiya bismillah ta yi daidai kuma ta burge ni kamar irin yadda an ka umurce ta yi daidai. Abdullahi matso kusa ga wani nan shi kuma Abdullahi the young actor, sannan kuma kowane comedy gaskiya yana iya yi na chamama na sentimental. To Abdullahi ga shirin gada an kai ya kaji shirin din yake? Gaskiya dai wannan shirin ya yi kuma gaskiya haka ya ke ya kamata wanda a samu na ci gaba a dukkan waɗanda abubuwa, sannan wannan shirin da an kai gaskiya ya yi kyau. Masha Allah. To cikin shirin ga ina ka yi wahala? Gaskiya da na yi wahala kamar yadda dai kowa ya bai wajen da an ce a mutu din gaskiya wurin ya haiba na wahala saboda ko ni na rade kwancewa. Masha Allah. Kariya ni ne na biyu. Kwarai kuwa ya yi kyau, mun gode kwarai Abdullahi. Mallan Shehu. To Mallan Shehu wanga shi ma za mu iya ce sabon fuska ne kuma second shot kuma cikin fina-finan da muka nuna a cikin garin Kwale. Shi ya fim din shi na biyu idan ban manta ba. To Mallan Shehu cikin shirin gana mu na fina-finai wani wuri ya baka wahala? Gaskiya wurin da ya bani wahala wurin da faɗi na wani mutuwa dan gaskiya lokacin da na faɗi na ɗan jiya gaskiya. To sannan kuma waye burge ka cikin fim din? Gaskiya wanda ya burge ni shine Rikincin, saboda shine ke kwasa rikici da wasu abubuwa hakan da. Sannan sai na biyu din shi shine wanda Alhaji Bigros, wanda shi ma ya wahala shi ga irin waɗannan abubuwan rawar da taka wannan wurin. Turai mun gode kwarai wallahi. Kai Lakola. Bismillah. To ga Lakola wanda mun fi sani da dan Yarbawa, ka juya fuskar ka juyo muka kalle mu tunda ba shuti na muke yi ba. Mun ga shine muka ce ma Lakola dan Yarbawa. Lakola ya kaga shirin din adashi mai zuma ya kasance? Gaskiya alhamdulillah gaskiya abu ya sha wa kwarai. Wannan ba ga gaskiya abubuwan da yawa da sun burge ni wannan wurin. Amma gaskiya kuma dai abu gudana da wanda ya zama da ni ba dai kai na dai sai da abu ya kushe man gaba ki. Saboda dai man dan kwanta ne cewa da cewa abudu kuma gaskiya man dan jama'a dan dai ni ma da sai kawo na sai da kuma jira. Gaskiya na ina da Jira Allah wani burge ka cikin fim din? Lalle hakikatan dai gaskiya bakin gurgudu dai mutane da yawa sun dan burge ni na haka magana dai ba sai ta dan wani ko ba Allah ya taimaka ya ba mu hakuri ka ji ba. To watanni ne wanda aka fi sani da Big Bros, sannan kuma assistant director, sannan kuma cameraman, assistant cameraman. Ina godiya ga Abba da ya rike sannan ina godiya ga director kuma Kamilu Aka da ya yi directing wani gafi. Sannan gaskiya a cikin fina-finan da muka yi sun da muka yi gaskiya sun burge ni sosai, wanda kuma Kancima ya yi sosai saboda zan iya cewa shi a jagoran fim ɗin ma gaba daya. Almost gaskiya he tries a lot
sannan ya yi kokari ya yi performing sosai baya da ni tsammani ya yi ba gaskiya. Sannan kuma yana ba colleagues dina hankuri wurin mutuwan nan da an ga dan ja tsawo, ina ba su hankuri da wannan second da ni dan kawo ga wannan lokaci. Wannan kuma zan yi ce su yi hankuri, kuma Allah ubangiji ya tabbatar mana da alheri. Allah ubangiji ya sa idan YouTube din ga ya ito mutane mu da nan Sokoto da na Niger da na ko'ina da na Cameroon da na ko'ina idan sun kalli wannan fim din za su yaba. To sannan kuma za mu yi kira a gare ku mutane 'yan kallo, duk wanda ya kalli wanga fim ya ga yana shawa shigowa cikin fim zai iya tuntube ne. Duk wanda ya gani cikin wanga fim din ya gane shi yana iya yi mai magana ya ce yana son shigo cikin fim, kuma insha Allah za mu kai shi hannu. Na gode kwarai da gaske. Sai dai kuma za mu yi tafi uban tafiya shine Abba cameraman. Abba cameraman ba ni nan. Abba cameraman shine Abba, the young cameraman in Sokoto State. To Abba, wani wahaloli kai ga rike kamera? Gaskiya wahaloli suna da yawa saboda yadda ake daga kyamaran, yadda muke control din kyamaran, gaskiya su ma suna da dan wahala dan suna sa hannun mutum ya rike kafa wurin su kuma zai dan yi wajiriya haka da dai kuma sauran wasu matsaloli. Ya kyau. To Abba, a cikin fim nan da ka ga an yi su masu man sim din, wani sim ya fi burge ka? Gaskiya sim din da ya fi burge ni irin wurin da aka mutu, sannan kuma da wurin da shi ya zo ya faɗa ma matan shi cewa ya samu kuɗin adashen ya karba daga wurin mutane, inda ya je yana mata lissafin kuɗaɗen adashen. To gaskiya wuraren sun burge ni sosai. Masha Allah, ya yi kyau Abba, mun gode kwarai wallahi. Ya yi cameraman, thank you.